dole ne ga mace wadda take neman yardar mijinta ta lura da abubuwan da suke ɓata wa mijinta rai ko suke so mishi rai domin ta yi nesa ta yi gefe da su, sannan kuma ta san menene yake yardar da mijinta, yake sa shi farin ciki, yake sa shi nishaɗi, ta kankame su ta rika aikata su. Bai yi daidai ba matar aure ta zauna haka nan ta ci barkatai, ba ta da lura akan mijinta, ba za ta gane me in ya ci ran shi zai mai daɗi ba, me in ya gani zuciyarsa za ta yi mai daɗi ba, me kaza kawai ita dai ga ta nan ta yi yayi daidai, oho bai yi daidai ba, oho ya mai farin ciki, oho. Wata ba matar wallahi bata damu da bacin ran mijinta, oho zai gaji ya sako, ina nan ai zai zo ya same ni. Ana yi ko ba a yi? Kuke dariya, ana yi ko ba a yi? Ana yi. Wallahi wata kawai ji take yi, ba wani abu bane ba dan ransa ya ɓaci a kanta. Kuma wallahi abu ne marar daɗi. Ba zai kyauta a gare ki a ce yau mijinki ya fita daga gida da ɓacin ranki ba. Ki iya bakin ƙoƙarin ki musalaha da mijinki. Ki iya bakin ƙoƙarin ki kyautata wa mijinki. Ki iya bakin ƙoƙarin ki kar ki zama silar ɓata ma rai. So ake yi ma idan ya je ya kwaso ɓacin ran waje ya dawo gida, ke ki kawan mai da wannan ɓacin ran, ba ke ki bashi na gida bai fita da shi waje kuma ya je ya ƙara ƙarin duhu akan duhu. Ya zamanto mijinki in ya doso gida to hankalin shi har kafin ma ki ce mai komai da yayi sallama, kallon ki da kallon yanayin gidanki zai bashi nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda me ya san cewa ya zo inda zai sauke damuwarsa, inda aka damu da damuwarsa ake son a ga farin cikinsa. Kuskure ne ko ba ke kika zamo silar bacin ran miji ba, ko da kuna cikin abun da za a ce na rashin fahimta ko saɓani, tunda dole wannan labudda minhu, zo mu zauna zo mu saba, dole za a samu wata rana rashin fahimta. To ko da kuna cikin irin wannan yanayin, in kin ganshi a damuwa, wai sai ki ta nuna wani abu na farin ciki, ke irin ko in kula din nan, ko ki irin dai abin nan na mata, ai ta dan wake a shiga daki a fito irin ba ruwa na da bacin ranka din nan, ko ana daka ana waka, ko a dauda ai tai mishi riga ana daga shi sama, irin ni ko a kwalata din nan, wannan ƙara tunzura shi yake, kuma wallahi zai ji haushin ki ko bai gaya miki. Ni kuma ina tsammanin cewa duk macen kirki so take yi kullum ta ƙara samun shimfiɗa kyakkyawa a zuciyar mijinta, ta ƙara zamantowa ta samu mataki ko mazauni na musamman a cikin zuciyarsa. Haka ne ko ba haka ba? To bai kamata kuma ki riga aikata abubuwan da za su tozartar miki da wannan matsayin. Da haka ki kula da ɓacin ran mijinki, ki kula da abin da yake sa shi bacin rai, ki nisa da shi, abin da yake faranta mai ki aikata shi, sannan in ya ebo damuwarsa daga waje ki kasance cikin yanayin da za ki kawar masa da wannan damuwa ko bacin rai da